magana da yakan so ko sai sadauki raɗaɗi da so ne yaushe ya sa ni raki sabon cikin jiki kamar ba za na kai ba na sami yar da nake so a zuciya ta zauna na ba ta so ta ba ni san ba kamar ta raina mai tarbiya ga kunya kyawun halin ta na zana hana hiyar muni dai kamar ta ban hango ba kaunar take a gare ni ta huce wasanina ba ta bukatar bishi ta ganshi kan fuskana sanadin hakan kullum san take a zazzalar raina komai na samu ita zantina ko ban furta ba bana ganin wata da ya samanta da kyawunta dukkan bugun numfashi na sina ta tunata ita ce a bar ambato na idan zan kwanta hoton da ya zana a zuciya ba zai goge ba soyayya nisa maganar ce da kai ga iyaye muna kaunar junanmu da zuciya na saye a samu lalle mu ba mu hausa hun angwaye sai aka ce min yi na barbatun ba a ɗauka ba na tambaya tarayyar mushin me aibishi kada kada akwai sirrikan da an boye shi sai kansa ne to baban ta kan jamau ta kashe shi kuma dukkaninsu suna da ita ba ka sani ba sai dai ka nemo wacce za ta maye gurbinta rayuwar ka ce muke so mu ganta ta inganta ni sai na ce ba na son wata inda ya gata ni zan mace inda har ita ba a daura duka zan ta kan sun je wa sahiba ta zautu za a raba mutilar zuciya ta zabtu duka an hana maganin juna bare mu magantu sanadin hakan ta shiga duniya ba ta zauna ba wani lamari mai suka da ke hizona kuma babu mai ji na bare ya san nufina na yau rashin sanyi na idanuwana to zan tafi ni ma ai ba za na tsaya ba